fi sabilillah. Malam ga sadaka nan to Allah ya karba, Allah ya biya, Allah ya karba, Allah ya biya. Allah ya saka da alkhairi. Yau garin na fa sai an sai. Ya ina za ka je ne haka? Mama na ta aike ni manja. To shikenan karka damu. Ka ce mata garkuwa zai kawo mata. Kaji? Ka yi mata cewa garkuwa. Kaga yanzu nan wale dan wannan kai. ayo alhamdulillah suwa kai na wai nan ma ko ina suka je oho tun tana da wanda na gani Bara wannan kai. Ni ban ma san ko nawa ne suke a hannun yaron nan ba. Ina bari kai rida ta. Kuma da na rinka zuwa da irin yaron nan ma idai dake. Ha? Kawai wannan kai yarima. wai karamin yanyan ne Kawai garin da cuta can na ga wani yaro nake gaya ma an aike shi wai sayo manja. Na ci ka yaro ka samu makaho kai alƙur'an yarima su ake taimaka alƙur'an yarima ba ka da kirki makaho fa. kanu Baka ba shi baka zare? Ai yaron nan yana can ya samu yau akwai zama हमें मेरे खान गांजा मार दे गांजा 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 ये मजा wani ganta ganta to kai kana ganin kawo ci ban gane kai kana kaci wani gane to samu guri ka zauna kai nawa da me ka zo ne to ya kai ne ga ladima. ka san ni da me ka zo ne to a dan daba na fita ma a dan daba in wai ba kai da shi a mai bara ka fita ba to me ka samu ne kai ba ina wannan irin abun da yaran masu kudin da suke rikewa wata mai kwalban nan wanda ake shakwa kai kan gara wani na mana a zauna mana Kai ni kwanta wa ganin ta wa in ba a wai a zauna to zauna bari in gani ga ladima na gani a wani film a wani TV ne gani. zauna kai ma mana Na ga yanda ake lalata. zauna bari mu fara yin wannan fa dan taba wanda mutum ne wanne ne dan na wanto Ina ne ake? wanne ne dan na Ina ne ake? why stand kai kana ta kare ni kai ma za ka dinga mana Haba ne haba ya za ka dito bari mu zan buga ma karfe wani